So yau zan yi bayani ne akan CSS GRID. So menene CSS GRID? CSS GRID dai layout system ne da ake amfani da shi domin tsara abubuwa kamar elements ɗinmu a cikin shafi ta hanyar rows da kuma columns. GRID ya fi dacewa idan kana son yin layout mai sassa da yawa. Za mu iya gina full page layout da GRID, yin tsarin 2D misali row da column. GRID yana aiki a dimension guda biyu, misali shi ne a tsaye ko a kwance. A tsaye shi ne column, a kwance shi ne row. So yadda ake amfani da GRID shi ne bari in nuna mana. Bari in buɗe sabon file, bari rubuta grid.html. So zan ce html, zan yi selecting html5. So bari in kulle nan. So bari in canja title ɗin, ce mai what? Ce mai GRID. So bari in buɗe shi da what? Da live server. So ga shi nan GRID, bari in kulle tab ɗin nan da wannan. So ga shi nan a nan. So yadda ake amfani da GRID shi ne za ka buɗe container ɗinka ne ko? So a cikin container ɗinka ne shi ne za ka ba da column da kake so da kuma rows ɗin da kake so. Misali zan iya cewa zan ce mai div ko? So a cikin div ɗin nan in ce mai in samu div guda biyu, div 1, div what? Div 2. Bari in ƙara div ɗin nan su zama ko guda huɗu. Na copy na paste. Bari in ba shi class, zan ce mai class, bari in ce mai container. Wannan bari mu ba shi, mu ce mai class ɗinsa mu ce mai box 1 ko kuma mu ce mai box ma, let's say box 1. Bari mu bar shi a box ɗin kawai. Wannan mu sa mai 1, shi ma wannan mu ce mai class, mu ce mai box shi ma. Shi ma wannan mu kira shi da class, mu ce mai box. Shi ma wannan mu ce mai class, sai mu ce mai what? Mu ce mai box. Duka dai mun ba shi class guda ɗaya ko? So bari mu ba wannan 2, wannan mu ce mai 3, sorry. Ce mai 3, wannan mu ce mai what? Mu ce mai 4. So yadda za mu yi amfani da GRID ɗin nan shi ne bari in ba wa box ɗina ko kuma let's say bari mu yi amfani da what? CSS external CSS mu yi style ɗinsa ko? So bari mu zo nan file ɗin mu ce mai what? GRID dot what? Tunda za mu yi amfani za mu ce CSS ko? So za mu yi linking ɗin CSS ɗinmu kamar yadda muka koya. Za mu ce what? Link ko? Za mu ce mai link, sai mu danna tab. Yanzu za mu yi linking, mun ce GRID ko? GRID.css. So mun yi linking. So yadda za mu yi a nan wurin za mu iya targeting ɗin box ɗinmu nan ko? Mu ba shi height. Za mu iya targeting ɗin box ɗinmu nan mu ba shi height in mun ga dama ko? So yanda za mu yi mu ba shi height, za mu targeting ɗin shi, za mu ce dot what? Dot box. Mu ba shi background color.
bari mu fara bashi background color, background dash color, mu ce mai bari mu bashi violet blue, yes. So bari mu bada height, let's say 100 pixel, ko? So gashi mun bada height 100 pixel, ko? So now abinda zamu yi a nan shine, so zamu yi targeting ɗin wannan container, ko kuma let's say bari mu yi amfani da box 1 ɗin nan saboda bambanta wannan ɗinsu style ɗin gabaki ɗaya yadda zamu ga meye ne muke yi, ko? So let's say na yi targeting ɗin box 1, shi kaɗai na bashi wannan color. So zan yi targeting ɗin box 2, in ce mai ina so ya zama, me zan sa mai? Zan ce mai black, bari in targeting ɗin wannan in ce mai ina so ya zama let's say green, ko? Okay, na bar shi a box 1 ɗin again, box 3, ko? So wannan box 4 ɗin in ce mai ina so ya zama what? It's okay, bari mu bar shi a haka, ko? So yadda za a yi yanzu, kun ga ina da what? Ina da column guda ɗaya ne, ina da rows guda nawa? Rows guda 4, ko? So yadda za a yi yanzu in yi amfani da grid ɗina a cikin waɗannan containers ɗin, ko? So container ɗina daman ɗazu na ce na ba wa class ɗina container, wannan container ɗin, wannan container ɗin, wannan container ɗin, to shi ne zai yi amfani in mayar da wannan ya zama column da kuma rows, ko? So abin da zan yi a nan shine, zan ce akwai wani property da ake ce mai display, ko? So zan canza display ɗinsu ne na container ɗin, zan ce mai display, sai in ce mai grid, ko? So kun ga bai nuna ba, ko? So ba abin da ya canja, ko? So now akwai wani property da ake ce mai grid dash template dash column, ko? Grid dash what? Template dash columns, gashi nan. So ina so a column guda ɗaya ya zama 200 pixel, in samu 200 pixel kowane column, kun gani? So ina son kowane column ya bani 200 pixel, daman abun guda nawa ne? Guda 4 ne. So kun gani wannan column ɗin ina da 200 pixel, wannan column ɗin ina da what? 200 pixel, ko? So wannan bari mu mai da shi yes, it's okay, bari mu bar shi haka, ko? So now so zan iya bashi gap idan ina so, ko? So yadda zan yi bada gap, ko? Kawai zan ce mai a nan zan yi selecting ɗinsa ne, zan ce mai what? Gap, sai let's say bari in ce mai 10 pixel, kun ga an samu gap bayan an ce wani margin ba. So zan iya cewa kuma ina son wannan column ɗin da wannan column ɗin su cika wannan web page ɗin gabaki ɗaya, ko? So misali
duk wani available space da akwai a nan wannan space ɗin ya zama sun yi taking ɗinsa ko, sannan ya zama what, zai zama very responsive ko. So yadda zan yi wannan shi ne zan iya cewa a nan ɗina tunda na ce mai 200 pixel in ce mai kawai in ce mai 1fr. So kun gani wannan ya taking what, in muka buɗe screen ɗin ya taking available space ɗin da ya rage, wannan kuma ya tsaya a what 200 pixel ɗinsa ko. So very responsive muka duba, bari ku gani very responsive, ga shi kun gani very responsive ko. So nan ma zan iya ce mai ina son ya zama me, ya zama 1fr ko kuma in ce mai 2fr. Wannan yana nufin me fractional unit ko. So in ce mai ya zama 2fr, in ce mai ya zama 2fr kun gani, kun gani ya taking available space ɗin kun gani, kun ga ya zama what, ya zama responsive ko. So again a nan wurin zan iya amfani da, zan iya cewa ina so column ɗin nan ya yi repeating, kamar let's say zan ce ina so column guda uku ko, zan iya ce mai repeat, zan ce mai ina son column ɗin ya zama guda uku, duka kuma what 1fr. Kun gani wannan ina ga ya fi responsive ɗin ko, bari mu gani, kun gani duk yadda ake za su tsaya a haka ko. So zan iya ce mai column ɗina grid dash template dash what, bari in ba shi row, zan ce mai grid dash what template dash rows ɗina, in ce mai ina so ya zama what 100 pixel, nan kuma ya zama what 200 pixel. So in muka ja shi kun gani ba abun da ya canja ko. So to wannan dai shi ne grid, ana amfani da shi ana yin layout ko, ba sai mun yi amfani da wannan inline element me ka mai da shi inline block element ba. So wannan dai a taƙaice shi ne what, shi ne grid ko. So muka yi bayani akan flexbox, so za mu yi wani ɗan project da grid ɗin mu ga yadda ake amfani da shi.